Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganan nan tawa inda za ku ji ɗan Bello ya tona wato ƙungiyan Cristanci asiri. Inda kwanakin baya ya tona wato wanda suke kula da ƙungiya ta Izala wato wanda aka fi sani da Balalau. Hakan ya biyo baya ne inda mutane musulmai 'yan ƙungiya, inda 'yan ƙungiyan suka yi ta cece-kuce suka yi ta batu akan abun da bai dace a ce wai ya tona wato malami asiri ba, sai dai Balalau bai fito ya kare kansa ba har yanzu, inda ɗan Bello ya ƙara zuwa ya ƙara binciko yadda wato Kiristanci, ƙungiyar Kiristanci ma suke wato wadaƙa da kuɗaɗen wato addininsu, inda ya ce suna ci kuɗi ne wato suna karɓan kuɗi a hannun gwamnati kuma ba sa iya wato yin aikin da suke karɓa suka sa niyya za su yi a kai. Ɗan Bello dai ya fito ya yi magana akan wato wannan inda mutane suke ta cece-kuce. Bai ƙara fitowa ya yi magana ba sai wannan kuma abin da ya ba da mamaki inda ya je ya zaƙulo na Kiristanci ma don saboda kar a ce ya yi ɓangaranci, inda yanzu ya taɓa ɓangaren addinin Musulunci sannan ya taɓa ɓangaren addinin Kiristanci, inda komai ya zamanto daidai wa daida. To fatanmu waɗanda suke shugabanninmu Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya shirya mana su, Allah kuma ya sa mu dace kuma kyautata ƙarshenmu. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. A baya mun bayyana yadda wasu malaman addini suke zagayewa suke karɓar kuɗi a hannun gwamnati, lamarin da yake hana su gaya wa gwamnatin gaskiya. To matsalolinsu ba ɓangaren musulmai bane kawai, saboda yau ina so in ba ku labarin shugaban ƙungiyar kan na jihar Bauchi, Reverend Abraham Damina Dumus, wanda ya tafi ƙasar Turai da wasu manufofi wanda nake so ku taya da tantancewa. Na farko ya ga mujallar Morning Star News cewa har ila yau musulmai 'yan ta'adda suna bin Kiristoci a Tafawa Balewa suna ci gaba da karkashe su. Sai dai binciken da muka yi ya nuna cewa wannan rigima ce tsakanin kabilar Sayawa da Hausa Fulani, kuma ya yi sanadiyar rayuka da kaduran duka musulmai da Kirista. Sannan a halin yanzu babu masallaci babba guda ɗaya a garin wanda yake amfani. Saboda haka abinda Rabaran Dumus ya faɗa ba gaskiya bane. Na biyu, Rabaran ɗin ya ce an ƙona gidaje da cocina na Kirista a arewacin Bauchi, musamman a yankunan Azare, Misau, Dambam, Giyaɗe da Zaki. Ya kuma ƙara da cewa an kashe Kiristoci da yawa a wannan yankin. Sai dai binciken da muka ya nuna cewa rigimar da aka samu na baya-bayan nan tun shekara ta 2011 ne, kuma shi ma tarzoman zaɓe ne. Haka zalika ɗaya daga cikin cocinan da yake cewa an ƙone gashi nan mun gan shi a lafiyarsa kalau. Bugu da ƙari, Kiristocin da suke zama a yankin Misau suna zaune cikin walwala da kwanciyar hankali, kuma sun mallaki dukiyoyi da kadurori inda suke sana'o'insu, kamar Madam Sonia Babajika wanda take mallakar daycare, primary har zuwa secondary. A Azara kuma akwai Kiristoci da yawa inda suka mallaki sana'o'i da shaguna musamman a Central Market, da ma irin su Bulani Richard wanda ya mallaki KTG Guest Inn, ko Andy Ozoge wanda yake tafiyar da Royal Guest Inn a Azare. A Warji kuma musulmai ne ma suka zaɓo Kiristoci domin taya su tafiyar da harkokin ƙaramar hukumar a wannan yanki, kamar daraktan harkokin kiwon lafiya, harkokin kuɗi da harkokin agajin gaggawa, duk Kirista ne. Saboda haka wannan ya nuna cewa musulmai da Kirista a arewacin Bauchi suna zaune zaman lafiya, ba kamar yadda Rabaran Dumus ya faɗa ba. Na uku, Rabaran ɗin ya ce musulmai sun kori Kirista daga duka tsakiyar Bauchi inda ba ma sa da wajen bauta. To binciken da muka ya nuna cewa mafi yawancin 'yan kasuwar da suka mallaki shaguna na sai da kayan mota, tayoyi, kayan wuta a bakin kura kusa da gidan sarki duka Kirista ne. Sannan akwai Kirista da yawa waɗanda suka mallaki shaguna a kasuwar Wante, ɗaya daga cikin kasuwanni mafi girma a duk faɗin jihar Bauchi. Atikwai Emmanuel, wani mai sai da taya, ya ce shi fatin da yake zama a wannan waje bai taba ji an tsangwama masa ba ko an takura masa ko an nuna masa tsana, kuma yana zaman lafiya da makotansa musulmai. Haka zalika hotunan tauraron dan adam ya nuna mana akalla cocina guda 10 waɗanda Kiristan jihar Bauchi ko ince cikin garin Bauchi suke zuwa kowane Lahadi suke addinin su. To ba fa waɗannan ƙarerakin bane kawai Rabaran Dumus ya zuba, akwai wasu ma daga cikin malaman Kirista ɗin kamar Rabaran Panchalon wanda ya karanta shi, inda ya ce mabiya addinin Kirista a jihar Bauchi suna samun ci gaba kuma ba a tsangwama su. Haka zalika Rabaran Benga Alade Adejini wanda ya share shekaru 14 a Misau ya bayyana cewa abinda Dumus ya faɗa ƙarya ne, kuma Kirista a Bauchi na zaune lafiya. Jira yanzu dai mun fahimci cewa abinda Rabaran Damina Dumus yake faɗa damunan ƙarerraki ne kawai. To amma me yasa zai je wajen turawan yammacin duniya yana sheka irin wannan uban ƙarya?
kuɗi. Neman tallafin addini musamman ta nuna cewa ana nuna muku tsangwama ko tsana ko ana tarwatsa kayanku ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi da malaman addini suke amfani da shi wajen azurta kansu. Ko kuma su ce a basu kuɗi za su yi yaƙi da tsatsauran ra'ayi ko su yi kwangila sannan su yi kashe mu raba da shi ɗan kwangilan ko kuma a yi aiki mara kyau kuma a kin aikin baki ɗaya. Kuma kar mu manta fa akwai fastoci waɗanda suka mallaki jirage nasu na kansu masu tsada da kuma waɗanda ake haɗa baki da su gwamnati wajen fataucin kuɗaɗen makamai zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Saboda haka tambaya ta ana ita ce wai me ya kamata mu domin tsaftace harkar malanta a Najeriya da kuma tabbatarwa mun bi malamai waɗanda su iya fitowa su ga wa shugabanni gaskiya idan suka yi zalunci da gujewa dukiyar al'umma da ke hannun gwamnati. Ku rubuta mu a comment section. Da fatan dai kun ji bayanai da ɗan Bello yi kuma kun gamsu da su. Ɗan Bello dai yana kan gaskiya inda wa'insu suke ta zaginsa akan cewa wayannan fa ba wai kishin addini yake ba, ba wai kuma kishin wato shi ɗan ƙasa yake ba, wato yana yi wa turawa aiki ne inda wa'insu suka yi ta sukan shi. Sai dai shi alamunsa yana yin abin shi ne tsakanin shi da Allah. To fatanmu Allah ya ci gaba da ɗaurar da ɗan Bello akan wannan bisa ga tonawa maƙiya wato manya kuma azzalumai wanda suke cutan wato addininsu kuma suke zaluntan ƙasansu. To fatanmu Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa sannan ku sharing na wannan bidiyon.